a saka a faifai wai ana debate ne yanzu ya zama mas'ala ce khilafiya cewa kaza an dangana annabi ko kuma kaza ko ba daidai bane ko ba a fahimci lafazi bane ko fasara. Wallahi al'umma tana shirin shiga mummunan matsala, mummunan haɗari. In ta ci gaba da wannan Allah zai fishi da ta ya tsine mata albarka ya la'ance ta kuma ba zai ƙara yafe mata ba. Wallahi saboda in dai aka taba annabi ba mu da kaman manzon Allah, wallahi in dai al'ummar ta bashi kowace ce al'ummar, wallahi Allah la'antanta zai in ya tsine mata ko ba zai ƙara waiga ta ba. Tun da wuri mu farka mu tashi mu kwaci kanmu daga wannan zawahir da suka fara bayyana a cikinmu na ɗauko abin da ba za ka iya dangana wa mahaifinka ba, ba za ka iya dangana wa malaminka ba, ba za ka iya dangana wa duk wanda kake ganin kima ba, sai a kawo a ce wai ilimi ne ake kokarin tattauna shi ba a fahimce shi bane ko kuma a'a an rawaito ko ba a rawaito ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ai Allah wadaran karatun da zai saka wai ka zo kana ganin baike na daraja na mutunci na manzon Allah. Wallahi gadda ka zauna baka yi karatun ba. Al'ummar da take jira wata yarinya yar arewa musulma za ta fito ba dan kwali ko ta yi shigan banza a taru a ta tsine mata albarka ana la'antar da ta zama ruta, a kama ta a ji a kangame ta a daure ta a yanke mata hukunci. Ba na ce hukunta ta ba daidai bane, daidai ne. Wai al'ummar da ta kasa yafe wannan yarinyar ita ce take yafe waɗansu da sunan addini da rawani a kansu su furta kalma ta rashin mutunci ma manzon Allah. Yanzu wanne ya fi zafi a addini ko a karatun fiqh ko yadda ake categorizing laifi? Wani laifi ya fi muni taba annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma yawo ba dan kwali ko kuma shigan tsaraici ko batsa ko wani abu? Duk waɗannan abubuwa fa ita kaɗai ya shafa, kuma har yanzu duk batsan duk lalacen bai shafi aƙidanta ba, matukan ba ta ce abun halal bane, matukan ita ba ta da abin take haramun ne, ba ta halatta shi bane, ba kuma ta ce ta yi din Allah ya abin da ga dawo bane, ma'ana bai shafi aƙida ba, sunansa zunubi, bai shafi fito na fito da Allah a matsayin tahaddi wa Allah ba. To al'ummar da ba ta iya yafe irin wayannan yara ita ce take haƙuri, take iya ba da uzuri ma masu ɗauko mutuncin annabi a faifai, ana bazawa, ana faɗin abubuwan da gwandama mutum a ce ya mutu kafin ranar da ake iya ƙarfin halin faɗin wannan magana.